Shirin fim ɗin So ne, sashi na 4 zai dawo muku ne a ranar Alhamis, wato 26 ga watan Mac, shekarar 2025. Babu shakka a yanzu haka dai muna ɗauke da zazzafar sanarwa akan shahararren shirin fim ɗin, wacce daraktan shirin fim ɗin ya fito yi tare da ƙara ba masoya kallon shirin fim ɗin haƙuri da kuma ƙara tunatar musu ranar da za a dawo haska shirin fim ɗin na So ne bayan tafiya hutun tsawon lokaci da aka yi, wanda a yanzu haka dai babu shakka za ku ji cewa gaskiya ta riga da ta bayyana, don a yanzu haka Malam Yahaya ya bayyana wa kowa da kowa cewa dole kowa ya kama gabansa ya san inda zai yi a lokacin da asirinsu ya tono, ya kuma bayyana cewa suna kallon dukkanin waɗanda suke ganin su da ido ɗaya don ganin cewa sun kulla duk wani tuggu da kuma munafurci a kansu shi da Hairana. Tabbas akwai gagarumar cakwakiya a cikin shahararren shirin fim ɗin ne na So ne, wanda yanzu haka dai babu shakka shirin fim ɗin So ne sashi na 4 zai dawo muku ne a ranar 26 ga watan, wato bayan Sallah, wanda yanzu haka babu shakka masu sauraro sai ku gyara zaman don jin mu ɗauke da zazzafar sanarwar wacce muke tafa da ita, sannan ku kuma ji yadda take kasancewa a cikin shirin fim ɗin. Amma kafin nan muna mai ƙara roƙonku idan wannan shine zuwanku na farko, wannan shafin namu mai albarka, kafin ku wuce ku daure ku je ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa. Domin ta haka ne za ku ringa samun dukkanin sharhinmu da kuma kanin labaranmu yadda muke ɗauke da su da zarar mun ɗora. Babu shakka a yanzu haka masu sauraro sai ku gyara zaman don jin mu ɗauke da zazzafar sanarwar wacce muke tafa da ita, sannan ku kuma ji yadda take kayawa a cikin shirin fim ɗin. Ga cikakkiyar sanarwar sai ku saurara. So ne Season 4. Cikakkiyar sanarwa akan ranar da za a dawo haska shirin So ne, wanda a yanzu haka lalle babu shakka mun san cewa an riga da an tafi hutu, wanda in aka tashi dawowa za a dawo ne daga inda aka tsaya, wato So ne Season 4. Lalle babu shakka mutane da dama sun yi wato kewar wannan kayataccen shiri da aka jima da tafiya hutunsa, sai dai fa a yanzu haka gaba daya wato jira ya kusan karewa, a yadda idan har kun biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo insha Allah muna ɗauke da cikakken bayani akan ranar da za a dawo haska wannan kayataccen shiri wanda ake kawo muku daga kamfanin Sultan Film Factory. Lalle babu shakka a yanzu dai haka an riga da an kawo shirin So ne, sannan an kawo shirin Kwana ɗaya, kuma gaba ɗaya wayannan shiri mutane sun yaba da kalan kokarin da kamfanin wato Sultan Film Factory suka yi a ciki. Sannan kuma a babu shakka wanda yake directing din wannan kayataccen shiri na So ne, Sultan Abdulrazak, wato shine yake directing din wannan kayataccen shiri. Domin jin cikakken bayanai da muke wato dauke da shi a cikin wannan video, lalle babu shakka za mu so ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sannan kuma idan har ka kasance ko kuma kin kasance ɗaya daga cikin masoya bibiyar wannan ƙayataccen shiri mai taken suna So ne, so lalle babu shakka wannan bidiyo naku ne. Sannan za mu so ku biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken bayani da muke ɗauke da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka game da ranar da za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri. Ku dai abin da muke so da ku, inda kun kasance wato masoya bibiyar wannan ƙayataccen shiri, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka daura. Idan kuma kun riga da kun yi sannan bidiyon nan har ya burge ku, muna so ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matukar taimaka mana, kuma hakan yana tabbatar mana da cewa kuna jin daɗin shirye-shiryen da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun san cewa an sha soyayya, an kwashi ƙauna tsakanin wato Sultan da kuma Hairana. Lalle babu shakka Sultan shine Imran a cikin wannan ƙayataccen shiri mai taken suna So ne. Ya fuskanci kalubale da dama wanda ya taso a hannun talaka, kuma shi karar kansa Sultan din yana tunanin cewa wayancan su ne ainihin iyayensa, a yadda daga ƙarshe labarinsa ya zo ya canza, ashe shine asalin ɗan gidan mai kuɗi, sannan kuma Abubakar shine asalin ɗan gidan wato talaka wa'anda wato suka rene shi kenan. Babu shakka a yanzu haka dai hatsarin mota da Imran yayi shine ya canza mai rayuwa, ashe asalin mahaifinsa shine ya buge shi a mota, kuma babu shakka wannan mahaifi nasa shine asalin wannan mai kuɗi da muke magana akai. Sannan shi karan kansa wato mahaifin Imran ya taɓa yawa mahaifin Hairana rana a wata ƙasar, duba da ganin cewa ba dan shi ba babu shakka ba zai fito daga wannan ƙasa ba, kuma da a yanzu yana can a ɗaure a wato prison ɗin wannan ƙasa. Babu shakka wannan shi dalilin da yasa a lokacin da aka je nema wato Imran auren Hairana, direct mahaifin Hairana ya amince kan cewa Imran ɗin ya aure ta, duk da dai yana jin
haushinsa. Kuma mun san cewa a lokacin da ake tunanin cewa Imran shine ya sace Hairana, ashe ba gaskiya bane, Abubakar shine wanda ya sace ta domin yana matukar santa, so ya kama mata alluran bacci akan cewa ta zauna tare da shi ba tare da ta tafi ko ina ba, domin kafaɗin duniya baya son wato ya kada wani mahaluki ya aure ta. Wannan shi dalilin da yasa ya aikata wannan wato abu a kanta. Amma maganar gaskiya shine fa Imran bai aikata wannan laifi ba, kuma daga ƙarshe mutane sun gane wato gaskiyan abin da ya faru a tsakankanin nasu. Hatta shi kansa wato mahaifin Hairana ya fahimci gaskiya al'amari a lokacin da mahaifin Imran ya zo nema wa ɗansa auren Hairana. Wannan shi dalilin da yasa direct mahaifin Hairana ya amince aka ɗaura wannan aure, duk da dai ya so ya haɗa auren Hairana ne da wato ɗansa Al-Amin, so amma hakan bai yiwu ba. Kuma babu shakka wannan shi dalilin da yasa ya canza ra'ayi sannan ya amince akan cewa ɗan Alhaji wato Imran ya aure ta. Duk da dai mahaifin Hairana yana tunanin cewa Imran fa talaka ne, sannan dan talaka ne, to a yanzu haka dai Imran labarinsa ya riga da ya canza, domin ashe ɗan gidan mai kuɗi ne. So a cikin wannan ƙayataccen shiri mun san cewa akwai miyagu irin su Tahir, kuma su ma akwai ƙoƙarin wato tada zaune tsaye. Sannan ita kuma Samira mun san cewa ta nace kan cewa fa tana son Imran, sai dai Imran baya son ta, sai da ta kawo mai gargada a cikin tafiyarsa, wanda sai da mahaifinsa ya bashi umarni kan cewa fa dole ya auri Samira, sai dai kuma ya bashi wato zaɓi na biyu kan cewa zai iya auren su biyu, duba da ganin cewa yana son waccan din wato Hairana. Wannan shi dalilin da yasa ya auri Samira da kuma Hairana. Amma daga ƙarshe fa sai da Samira ta gwammace akan cewa wato Imran ya sake ta, duba da ganin yanayin azaba da take sha. Daman PD ta ba ta shawara amma ta ƙiyarta, ta ce mata san maso wani fa ƙoshin wahala ne, kuma babu shakka ta gaya mata ne da zuciya ɗaya a matsayinta na ƙawarta. Amma fa Samira ta ƙiyarta, domin ita ta gwammace wato ta dage kan cewa tana yin mafarkin Imran. Wannan shi dalilin da yasa ta dage sai ta aure shi. Musan Imran yana son Hairana, amma sai dai matsalar guda ɗaya ce, Samira a kowane lokaci ba ta da abokiyar kushewa face wato Hairana. Wannan shi dalilin da yasa Imran ya tsane ta sosai da sosai, ba ta son wato abin da Imran yake so. Mun san cewa kan faɗin duniya babu abin da Imran yake so sama da Hairana. Ita kuma fa wannan mata tashi Samira sai kushe ta take yi. Sannan kuma kamar yadda muka yi muku alƙawari shine wato ranar da za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri. A yanzu dai insha Allah za mu sanar da ku ranar da za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri mai taken suna So ne, wanda wato aka jima ana haska shi a nan arewacin Najeriya. Sannan season 4 din wannan da ya ƙayataccen shiri za a dawo haska shi ne wato a watan March, wanda bayan mun fita daga wannan wata da muke ciki, insha Allah wata mai kamawa a wannan wata za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri. Sannan za a dawo haska shi ne a 26 ga wata, ko kuma in ce 26 ga wato wannan sabuwar shekara. Babu shakka yanzu haka dai wato kamar yadda muka faɗi za mu sanar da ku, so mun riga mun sanar da ku ranar da za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri. Kar ku manta 26 ga watan March shekara ta 2026 za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri. Sannan za a kama haska shi ne 8:30. Kar ku manta, So ne, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan idan bidiyon na ya burge ku, kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka daura. Sannan wani irin fata za ku iya wato wannan kamfani na Sultan Film Factory game da irin kokari da suke muku na wajen ganin cewa sun kawo muku shirye-shirye masu inganci, masu faɗakarwa, masu ma'ana. So anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Mun gode da kalar gudunmawar da kuke bamu, sai mun ƙara haɗuwar ku a cikin wani sabon bidiyo. Kar ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi, yaba ko kuma wato cin gyara.